ya kika ga gidan yayi ko wallahi so nake sai shi in hada da wancan so nake wancan yi miki gurin shakatawa ga gurin da yaran mu idan sun taso za su zo mu je nuna miki wancan din ke kawai bikin mu in yazo za a huta saboda gidan ne so nake na tsara kin ga wannan ma nawa ne kin ma ginin shi nake wannan ma nawa ne ginin shi nake ba karasa ba a ciki Allah ki baya saboda rayuwa cikin farin ciki isa nake ƙara sai wallahi da mun a nan gidajen nan naka suke wallahi Allah kun san ni na abocin ya yayin ku da yawa yayi kawai nan wani ina son da nake shi ne a makaranta ne saboda talakawa kai to mu ji an nuna wani gidajen Alhaji ce ai ba mu da nisa da gidajen ta bani lambobin ta ko na shige ta thank you dear my name is Kira da hanya wallahi Allah ga wannan wani gidanka ne Alhaji wallahi gashi nan dai ina dan son ga dan mai gini mai kyau ne gashi nan dai mu dan karasa gaba lawo ga dan sura wannan gidan bar ma mu bude miki shi ki shiga cikin yanayin cikin gida kuma ba karasa shi ba ana aiki ga wani ma kuma a nan gefe kai me kake a nan kai ina duba gidana ne gidan shi kuma Alhaji ba gidanka bane wannan wallahi gidana ne amma mu je mu ga ma zo mu je seem to like me her name is Allah ya hada ka da wannan gida wannan gidana ne kuke jira da shi me kuke jira masu bakar aniya